ya ku da Allah mu soka kasa da Allah mu soka da Allah ne ya Allah mu sauko wannan wasu su sha iska sauko magana ku sauko daga da Allah sai jama'a haura Chris Assalamu alaikum. Kuma yadda kuke gani kai tsaye kenan daga babban kotun jihar Kano, wato kotun sauraron korafe-korafen zaɓe ta jihar Kano, wacce mai girma Justice Halima Shamaki take jagoranta. A cikin wannan zama da aka yi, kamar yadda kuke gani a yau, manya-manyan mutane da sun halarci wannan zamar, kuma yanzu haka an tafi da minti 30 za a dawo. An tattauna tsakanin lauyoyi, an yi musayar yawu tsakanin dukkanin lauyoyi, wanda a ciki ita wannan mai girma alƙaliya ta nemi cewa a je a huta sannan a yawo a ci gaba da tafi da al'amura yadda ya kamata. Kwankwasiya rahoton TV sai kuma rahoto kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, wannan su